martaba sarkin karaye ibar abu sakan masu girma hakimai 'yan majalisar sarki masu girma iyayen limamai da sauran malamai dagatai masu unguwanni sauran al'ummar wannan masarauta mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba, kamar yadda ka ji jawabai daga jagororin wannan ziyara da muka kawo a yau tana da nasara da fitowar neman takara ta kujerar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar mai albarka, jam'iyyar NPP. Bisa al'ada duk karamar hukumar da za mu ci, idan mai martaba sarki a wannan karamar hukuma yake, shi muke fara kai ziyara. Ko da za mu hau mambari da daddare, ba za mu hau mambari sai mun zo mun kawo ziyara. Wannan ita ce hanya kaɗai da za mu nuna wa iyayenmu ko kakanninmu ko yayyinmu sarakuna cewa mu masu biyayya da sarauta. Haka kuma ita ce hanya kaɗai da za ta nuna mana ko za ta nuna wa su ma iyayenmu malamai cewa muna da girmama su kuma muna buƙatar addu'arsu. A yau cikin Allah ya martaba ga ma wannan masarauta ga ma a gabanka. Muna yi maka fatan muna yi maka addu'a Allah ya ta tsawon mai albarka kuma Allah ya a ci gaba da ake wa al'umma na wannan masarauta. Mai gabatarwa ya yi jawabai masu yawa, na iya rubuta abin da zan iya rubutawa, kuma yana buƙatar a buga a bani wannan bayanai na buƙatu da wannan masarauta da wannan ƙaramar hukuma take buƙata. Amma ni a wajena wannan masarauta da wannan karamar hukuma dama can gidanmu ba zan manta ba. Na yi aiki na shekara 8 a karamar hukumar karaye, kuma kamar yadda aka yi bayani ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa muka kammala aikin madacalawa gocha a 8 na a wannan hukuma, kuma na san kiranta, na kuma san yanayin, na kuma san irin bukatun da su. Na zauna a gidajen mana dama, na zauna a gidajen mana turawa, na kuma zauna a cikin wannan gari. Babban abin da ya sa na bar ku sallah na koma turawa saboda kusanci da wajen aiki na wannan dam. Wannan dam muna alfahari da shi, ya zama ɗaya daga cikin
dams da suke a Najeriya. Abin da ya sa na dawo cikin gari na ƙarasa shekaru na a cikin gari, na bar gidaje na zamani waɗanda suke duk kayan alata wannan lokaci muna babban abin da ni nan na samu gidan ƙasa wanda ɗaki na da falo na ne kawai da siminti ba fenti, shi ne saboda buƙata da Allah ya ji ƙarrai mai martaba ubanmu sarkin ƙaraye, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, ya ce yana buƙatar wannan yaro ya dawo ga gida nan ya zauna kusa da shi a fada. Sarkin ƙaraye Abubakar na biyu, wanda sarkin ƙaraye Abubakar na biyu shi ne mahaifin sarki na yanzu Dr. Ibrahim Abubakar. Abin da ya sa nake wannan magana domin a sanya ni zamana da sanayyata a wannan fada ba sabuwa ba ce, abu ne wanda yake kakanmu babanmu mai albarka ya so ni, ya kaunace ni, kuma har ya sa na bar waɗancan gurare na dawo ne. Kuma duk jama'a idan ba mu zo wannan fada mun yi gaisuwa ba sai an tambaya ina wannan yaron wanda yake aiki a rai kafa a cin da ke. Saboda haka muna gode maka, muna bukatar alheri, muna bukatar muku mu yan gida ne. Kudurori da yawa muka yi niyya zamu, saboda lokaci ba za mu iya fara su ba, amma na jagowa da yawa a cikin wannan bayanai wanda yake an samu ci gaba kamar yadda aka faɗa a wannan fada. Muna da kudurori da yawa da suka shafi ilimi, musamman ba da shi kyauta da yara kyauta, da ba su uniform kyauta, da ɗaukan yara a kai su makarantun waje kyauta. Muna da niyya a kan kiwon lafiya wanda na maganganu a kan asibitoci da inganta su, mu tabbatar mata masu haihuwa mun tausaya musu, mun ba su haihuwa kyauta, mu tabbatar cewa lungu da sako mun fito da mutane marasa lafiya, mu tabbatar mun inganta harkar noma. Ko a lokacin da nake can Lagos sai da na zama babban manomi a albarkar wannan gari na Ƙaraye, domin ga albarkacin ruwa, noman rani, noman damuna. Banda wannan shi kansa wannan katafaren dan da ake mai magana na ƙarshe ya yi magana a kan request da ake nema na kammala aikin wato hydropower. Wannan aiki na samar wa jihar Kano wuta ta ƙashin kanta, ina mai alfaharin na ce ni ne na assasa shi a wannan ƙaramar hukuma lokacin ina kwamishinan ayyuka gidaje da su. Hotuna suna nan ko'ina da na zo da waɗannan ma'aikata, muka miƙa musu kundi, muka ba su wa'adi a gama. Kuma sanda za mu tafi mun bar kuɗi, zunzurutun kuɗi, dala na gugar dala. Sai gwamnatin Rabi Musa Kwankwaso ta bar dala miliyan 44 na Amurka. Ko a shekaran jiya mun samu labarin shugaban ƙasa zai zo kudancin. Abin da nake tambaya, dan me tiga, dan me ba za a yi Chalawa Gorge Dam? Kuma Chalawa Gorge Dam shi ne yake da megawatt mafi yawa, shi ne muke so ya ba wa ƙaraye wuta, shi muke so da daddare ya ba wa ƙaraye, da rana kuma mun cika shi ya tafi kamfanoni ya ba su. Shi ne yake da megawatt 25, Tigadan megawatt 10, kuma mun bar wannan kuɗi. So na yi tambaya
kamata ya yi a zo a gama wa chalawa mutanen ƙaraye kamar yadda ake kira Christian amma duk wannan mai martaba ina faɗa ne don ƙara ƙarfafa muku cewa mu mutanen ƙaraye mu mutanen wannan masarauta kuma muna nan in Allah duk abin da ya kamata a yi za a yi irin su auren zaura wannan taɓarɓarewar tarbiyya lalacewar ta muna nan za mu ci gaba da auren zaura da aka faɗa mu ba su kayan ɗaki mu ba su kara mu biya sadaki ba tare da wani kuma wannan yana da nasa da farfado da martaba ta addinin musulunci ga hakkin zinace a wannan ƙasa da wannan karata mai girma muna gode maka muna maka addu'a Allah ya ƙara lafiya kuma daga nan za mu wuce mu hau mabari domin kuma mu sanar da talakawanka abin da muka gudurniya kafin nan mun zo da jadawali buɗe shi na kudurorin da muka yi niyya bisa al'ada dukkan masarautun nan muna ba su mun je masarautar Gaya mun kawo mai martaba sarki yau ga sha nan za mu bayar idan mun je bici za mu bayar insha Allah mun je rana za mu bayar wannan mai martaba shi ne a masha wannan nan mai martaba ne wannan jama'a ne wanda muna godiya kwarai da gaske. Alhamdulillah Allah ya kawo sarki lafiya irin sarki da wannan zan yi kawo ai kawai ai saurare ai kuma ba ga farauta numfasawa ka lafiya zaki numfasawa ka lafiya ƙauren yamma ai kawai ai saurare zauna daidai da karfin Allah girma an takazona assalamu alaikum na sarki ya daɗe Allah da sarki muna muku barka da zuwa wannan masarauta kamar yadda aka sani dukkanin ɗan takara ne kuma mu iyaye ne kuma al'umma ku ne za ku yi zaɓe saboda haka duk ɗan takarar da ya zo ku buɗe hannu ku rungume shi kuma idan ya gaya muku abubuwan da yake tafi da su saurayi shi sosai kuma ranar zaɓe Allah ya kai mu ku zaɓi wanda kuka san ya kwanta mu Ubangiji Allah ya mana jagora. Amin. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Amin na sarki. Dukkan fitattunu Ubangiji Allah da ya yi mana a ƙasar nan da arewa da jihar Kano. Amin. Assalamu alaikum. Allah ta mutu da numfasawa ka lafiya kin gyara dai na annabi lafiya ƙauren yammawa
lafiya mai takalmin karfe gyara daga kyau a yi kawai